bari su ma su bi wa jama'ar kaga shi Abubakar Gumi da yake malamin sunna ne a lokacin ba a taba jin yayi waka ba sai ya tsaya yana nan yana ci gaba da karatun to haka ake so duk yanda yan bid'a suka yi yawa da yan al'ada ko ku rabu da su su ta bid'ar su amma ku ta karantar da mutane addini kuma ku ta inkarin bid'ar karshe sai gashi Allah ya bayyanar da su Abubakar Gumi din akan wadancan su bala da wadancan su Habibu Sakarci masu kukuma da su shata da dan kwairo har sai gashi kana jin wannan mai kukuma ha na Kaduna Ahmadu Doka yace ya ji wa'azin sa Abubakar Gumi ya kwashi kukuma shi yaje zuba ta a kogin Kaduna ya tuba Allahu Akbar yaje tare ƴaƴan shi yace to dan Allah mu ma tsautsayin zamani ne saboda ba malamai ne a zamanin mu she za mu kabata amma ku kuna da malamai tuba Allahu Akbar yaje tare ƴaƴan shi yace to dan Allah mu ma tsautsayin zamani ne saboda ba malamai ne a zamanin mu she za mu kabata amma ku kuna da malamai to dan haka kar ku gaje ni wallahi akwai wata makaranta lamiya ban san ina take ba a Kaduna amma dai an sha sanya ta sai ka ji duk wanda za a kira wane wane sai ka ji an kira shi dan gidan Ahmadu Doka wane wane Ahmadu Doka wane wane Ahmadu Doka wata sauka da aka ƴaƴan shi guda shida suka sauke Qur'ani wato abinda maka ya tuba da baki da zuci shi yasa Allah ya karbi tuban shi kuma maganar da ya ga ƴaƴan suka ji kasar din yana nan a makarantar nan nasa baku daga Voice of America muka dauka yana nan mun aje shi cikin archives an tambaye shi ne tarihin shi da ya kawo ya kawo to me yasa kamar yace a makarantar nan nasa baku daga Voice of America muka dauka yana nan mun aje shi cikin archives an tambaye shi ne tarihin shi da ya kawo ya kawo to me yasa kamar yace a malamai ne su Abubakar Gumi suka to kun ga abin da muke tafiya wa ahlus sunna yaran nan a daure a ci gaba da da'awa amma matsalar barnat tana da yawa yan bid'a suna da yawa sai da aka waye gari a Najeriya kowa sai da ya zama dan bid'a ko ba ka yi wallahi sai sun saka ka saboda kowa dan bid'a ne ubanka dan bid'a uwarka dan bid'a limamin angoku kowa dan bid'a ko ba ka san bid'a sai ka yi to amma me ya ja shine abin da shi wannan mawaki yake faɗi babu malamai ne na sunna ran nan wani dan siyasa ne jama'a ya zo ganin ishi a nan jama'a yanzu ba sakwace ne ka san ba sakwace ta fawa sai magana karara yace a wance ke kan kun more kuna cikin malaman sunna haka muka an mun shiga uku da muka girma hannun malaman bid'a hannun malaman bid'a yace da haka ko muna san sunna yanzu ba ma mikewa ash-shahid abinda nake so in jawo hankali a wannan gabar ita ce in har kuka daina da'awa da sunan barna ta yi yawa to ba za a gyara ba da Fulatani aka sa daga jihar Naija cikin daji aka dauko shi yace da matan mu ba sa karatu amma da Abubakar Gumi ya wa'azi ku ji fa shi Abubakar Gumi bai san da mutanen nan ba fa amma suna ta confession shi wa'azin yake ta yi amma da Fulatani ne a jakan magoyi yace da Abubakar Gumi ya wa'azi sai matan mu muka sa su suna nan suna ainihin zuwa suna tallan nonon amma suna zuwa suna karatu suna sa hijabi yace to da wa'azi wa'azi yanzu ma gaba ɗaya sun daina ainihin tallan sun koma karatu suke wannan Abubakar Gumi bai san da Platinum nan ba an yi hira da shi ya bai wuce wata uku ko wata hudu ba yana cewa Abubakar Gumi ne yayi wa'azi amma fa Abubakar Gumi bai kira sunan shi ya ce Ahmadu Doka nazo azi ka daina waka kukuma ba wa'azin aka ci gaba da yi to matasa ba su san da haka ake gyara ba su abin da suke gani kai a je a samu mutum a kwankwasa mishi kofa za ka bari ko mu harbe ka ko kuma ana cikin yin su jefa bom a bari ba za a bari ba don ba a san me kuke miji ba ma amma kuka ci gaba da faɗe kuka ci gaba da faɗe kuka ci gaba da faɗe kana ganin da ana faɗe ba ta tasiri kake gani da da wani ne matan su da ƴaƴan suke sa hijabi yanzu mata kowa har ka yanzu tana sa hijabi so da haka ake gyara jama'a amma matsala ita ce sayyidina Umar ya gama analyzing din ta ce la ya'riful islam man la ya'riful jahiliya sannan ba ya san musulunci sai wanda ya san jahiliya sannan ba
ya san musulunci sai wanda ya san jahiliya, to ba wanda ya san falalar Allah sai wanda ya ga ya ake da a jahiliya. Jama'a duk wanda ya rayu shekara 40 kawai nan baya ya ga yadda ake a yanzu, wallahi ya san an gyara. Wallahi an gyara jama'a. Akwai wani lokaci jama'a nan in ka je anguwar mu a Muciya, annan anguwar da gidan mahaifiya ta yake, in ka taso daga sama nan duk ne wata lamba bata ta wuce ta ga an tara su ana koyar da su karatu, sai ta ce Allahu Akbar. Mutanen sharife an musulunta, sunan asalin garin mu kenan sharife, saboda da duk in iska ne duk wanda ka gani, imma dan caca, imma dan daba, imma dan kalankuwa, ba wani mutumin arziki. Sai aka dawo gaba ɗaya, yanzu sun gyaru da girman su da gemu, an zaunar da su ana koya musu qawaidi da bagadadiya, su sun gyaru. Haka Annabi ya fama da su waɗannan su Hamza. Godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar ba da magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen ba da sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka a cikin wata ɗaya da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata tsaya iya ba da maganin cutar HIV ba. Muna ba da maganin aikata istimnai, wasa da al'aura, biya wa kai bukata, wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Yana haifar da matsalar kankancewar gaba, rashin karfin gaba, saurin inzali da karancin sha'awa, ciwon jijiyoyi, yawan kasala, bugun zuciya da yawan mantuwa. Matsalar sikila, yaro ko babba, ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, diabetes, ciwon suga, duk muna ba da maganin su kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Muna ba da maganin sanyi infection gonorrhea, kaikayin gaba, sanyi mai sa fitar da farin ruwa a gaba, ciwon mara, sanyi na mata, rashin haihuwa. Matsalar sanyi syphilis and genital herpes, duk muna ba da maganin su kuma ana samun dace cikin ikon Allah. Muna ba da maganin jinnu, sammu ko sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata tsaya iya nan ba, muna tura sakon maganin mu a duk inda kuke a fadin duniya insha Allah. Za ku same mu a babbar ofishin mu dake jihar Maiduguri, Borno State, dake nan Mafoni Tailoring Plaza opposite gidan Mamman Shifta. Sannan muna da reshi a jihar Kano, kan titin Zurot, gefen kamfanin MTN opposite gidan Buhari, cikin Royal Plaza, shago mai nomba B26 a hawa na farko. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan lambobi kamar haka, ko za ku iya tuntuba ta ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku, sai kun zo. Dare da aka yi wa'azi, so da ba a yi dafa, yanzu su matasa abin da in aka yi magana sai su ce Allah karatun banza, karatun wofi, tun yaushe ake karatun, mutane ba su gyara ba. Wasu abin da suke so sai suke rana ɗaya a juye a gyaru. In aka juya aka gyara rana ɗaya ko? Rana ɗaya za a sake komawa. Shehu ‘yar Adua ba Umaru Musa, Shehu Musa, wan Umaru Musa ya taɓa kira Malam Bakar Gumi. Ya ce mishi wannan abin da mutanen nan suke idan ba daidai ba ne gaya mana kai tsaye mu bari. Ya amfani da ƙarfin gwamnati, lokacin gwamnatin suna da ƙarfi a lokacin su gawa. Abubakar Gumi ya ce a'a, ku bar su mu ci gaba da wa'azi. Idan aka hana su da ƙarfin gwamnati har abada cewa za su yi, an yi amfani da ƙarfin gwamnati an hana su, suna da hujja. Amma su faɗa mu faɗa. To kenan abin da ahlus sunna suke za su yi ta faɗe ne. To kenan abin da ahlus sunna suke za su yi ta faɗe ne, za su yi ta wa'azi ba sassautawa, ko ku cika shi da wa'azi, wallahi mutane za su gyara. Ka gaya min yanzu ai ba sa islamiya, an kai gemu ya zama IB, yanzu gemu ba IB bane. An kai lokacin da dagaggen wando ya yanzu ba dagaggen ba IB bane, yanzu kowa yana yi. To hakan aka tafi aka tafi, to duk wani abu za a ga an daina, amma ba ƙaramin lokaci ake ɗauka wajen gyara ba. Saboda haka kun ga wannan karatun yana fassara mana yadda al'amari yake. Malam ya ce wa annal qasaida bid'atu, su dai kasidu da ake yi na waƙoƙi da ake yi na addini to bid'a ne, don babu wata waƙa da za a ce wai ibada ce.
waka ibada a to ta zama bid'a wa majraha ala kismain sai dai sun kasu barin su a hakan din sun halattan ku a shagaltu da ambaton Allah da karatun alqur'ani da binciken ilimi da koyon shi da yada shi ko to shi yafi an fahimta wa majara ala wariyat sanan abubuwan da ke gudanuwa a bisa siffanta Allah da abubuwan da ake gani ma'ana wannan wurin kenan ka kiyaye wato in aka ga abu na halitta Allah sai a siffanta Allah da shi wa na'atil makhluqin da kuma siffanta Allah da siffofin halittu makhluqat wa na'atil makhluqat siffanta Allah da siffofin halittu fastima'u zalika ala Allah kufrun sauraran haka da danganta haka ga Allah kafirci ne anan yana magana wannan littafin ta'iyya ne ta Ibn Farud wani shedan